wallahi bari in fita in yi hogin din dadi na rike min kyamara Isa. An buga da mu an bar mu an buga da mu an bar mu kuma tuma yau ga Sade Haruna ga Cizo wan Germany dan bar wata ce Kuwa ake buga ga mu nan a Zaria muna cilin auren Cizo wan Germany ɗan mana ko ba ke yadda bane ba dole fiye da bacin da sun gani ka sani ba kowane biki nake zuwa ba a to da mun ko ni ga aminan dadi na ga kiga ado Hamisu babban yaron Cizo wan Germany mutumin kirki wallahi tun muka haɗu ni ban ji magana shi ba baya magana yake mai larabci assalamu alaikum ya ustaz qulu anta ashara maka madina ga kuma babana qulu anta ashara maka madina kuli haramun ya aki wanda ya koya min rashin ji a muka dai koya wa juna wallahi kusan me Sadiya ita ta lalata ne Sadiya ita ta iskanta ne Sadiya ita ta wulakanta ne Sadiya ita ta kumbura ne Sadiya ita goma kai kamar sharrin a gaba na akan wanda zai mun a bayan ido na ji kuna ji ko wallahi kun san me barin magana da gaske wallahi kun ga Sadiya ko wallahi Sadiya mutum ne